إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم البعث والنشور أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala da ya ba mu dama ta zaunawa cikin wannan masallaci mai tarin albarka domin ci gaba da karatun wannan littafi mai albarka, littafin al-fiqhul muyassar fi daw'il kitabi was sunnah, wanda a yau muna litinin 18 ga watan 8 na shekara ta 1446 hijirar maza Allah kila da mutu Allah suka tabbata a gare shi daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 17 ga watan 2 na shekara ta 2025 miladi hawa Annabi Isa alaihi salam. Muna cikin kitabu sala, wanda muna cikin babi na mai magana akan hukuncin sallah ta liman da kuma mamu, wanda malam ya ce wa fihi masail. A cikin wannan babi akwai mas'aloli daban-daban, wanda mun karanta mas'ala ta 1 ta 2 har zuwa ta 6 wadda ke magana akan musabaqatul imam, wanda yau insha Allah za mu tashi akan al-mas'alatu sabi'a ahkamun mutafarrida fil imamati wal jama'a. بسم الله الرحمن الرحيم. المسألة السابعة أحكام متفرقة في الإمامة والجماعة. ومن الأحكام المتعلقة بالإمامة والجماعة غير ما تقدم. أولا استحباب قرب أولي الأحلام والنهى من الإمام، فيقدم أولو الفضل والعقل والحلم والآلات خلف الإمام وقريبا منه، لقوله صلى الله عليه وسلم: ليلني منكم أولو الأحلام والنهى ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم. والحكمة في ذلك أن يأخذوا عن الإمام ويفتحوا عليه في القراءة إذا احتاج إلى ذلك، ويستخلف منهم من شاء إذا نابه شيء في الصلاة. نعم. shine malam yace al-mas'alatu sabi'a, mas'ala ta 7 cikin wannan babi shine ahkamul mutafarriqa, hukunce wanda suke daban-daban fil imamati, a cikin sha'anin limanci wal jama'a da kuma sallar jami'i. Wancan masail duk wanda aka ambata kace mas'alatu kaza fi kaza, mas'ala kaza a cikin magana akan kaza, idan wannan abin da aka ambata shine za a magana da shi cikin wannan mas'ala. Misalin da aka ce al-mas'alatu sadisa, zaka ce musabaqatul imam, to cikin wannan mas'ala da maganar da za a yi magana dige limanci. Haka nan magana da aka ce al-mas'alatu sadisa ma yatahammalu al-imamu al-ma'mum, to shi ma maganar da aka yi cikin wannan magana abinda mamu yake iya dauke ma liman, yake iya dauke ma mamu, wanda ko da mamu bai yi ba babu matsala, liman ya dauke mashi. Misali irin karatun fatiha inda ake karatu bayyane, to liman ya dauke ma mamu ba sai mamu ya yi karatun fatiha ba. Kenan an yi kaidin babi na kaza akan magana akan kaza. To shi kuma bambancin shi da shi wannan babi na shi hukunce ne daban-daban wanda dai sun shafi limanci da kuma sallar shani. Kenan bai da alaka da wata magana fara ɗaya kawai, ayi a tabocin kenan wasu maganganu ne daban-daban wanda suka shafi liman da kuma mamu, to sai aka masu babi gaba daya. Mana ce wa min al-ahkami al-muta'alliqati bil imamati wal jama'a ghayru ma taqaddama, yana daga hukunce wanda suke da alaka da sallah liman da kuma sallah ta jam'i, shine sallar mamu, ghayru ma taqaddama, banda abin da ya gabata baya wanda aka yi magana akan su. To akwai abubuwa daban-daban. Awwalan, na farko, istihbabu
qurbi ulil ahlami wan nuha min al-imam. Mustahabbancin kusancin ma'abuta natsuwa da hankali wurin liman. Idan aka ce za a yi sallar jam'i, to wanda ake so su yi kusa da liman, bayan liman, to ana son ya zamo ma'abuta natsuwa da kuma hankali, su ne bayan liman. Fayuqaddamu ulul fadl, sai a gabatar da ma'abuta falala, su ne masu hankali, masu natsuwa, masu ilimi, to suna da falala da wanda bai kai gare su ba.